أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وأهله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ɗan uwa masu bibiya, masu kallon mu da sauraron mu, kamar kullum tare da ni TMP Dr. Adamu Salisu Hassan, shugaban cibiyar Humanity Center for Natural Medicine and Research, center da ta kware gurin zakulo cututtuka da suke damun al'umma da kuma samar da maganin su. Gado da masu masarautar maganin gargajiya na jihar Kano, kuma PRO na kungiyar masu maganin gargajiya ta kasa reshen jihar Kano, wadda ake kira da suna 90MP. Muke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum za a iya tuntubar mu akan number wayar mu 08035795703, ko kuma waɗanda suke wajen Najeriya +234 8035795703. Zami magana ne dangane da wata larura wadda take damun al'umma. Majority tana da dalilai wato na samuwarta, ciwon damuwa wanda yake damun al'umma. Wato idan an ce ciwon damuwa a kimiyance shine depression. Depression shine wani ciwo wanda yake cutar da zuciyar dan adam, yake haddasa damuwa wadda take wato mara kakkauci, wadda take kinci ta kicinyewa. Wannan damuwar tana iya haddasa wato alamomi da jiki yake iya bayarwa da dama, kamar misali bugun zuciya sama da bukatar gangar jiki, kamar misali mugunyar tunane, kamar damuwa, daukewar bacci da shauransu waɗanda za mu lissafa a halin yanzu. Wannan ciwo kamar yadda muka ce ba kadai yana damun matasa bane. Mun yi bayani a baya akan cewa wannan matsala tana damun mutanen da suka yi masturbation. Wajen kaso mafi tsoka mutanen da suka yi masturbation suna fama da ita. To amma kuma mun samu kanmu cikin wata irin kalar jarrabawa a halin yanzu, ta yadda talauci ma da ya wato katutu a tsakankanin al'umma shi ma yana haddasa depression. Duk lokacin da ka ji wani mutum ya zauna yana faɗar maganganu marasa ƙaidi, marasa daɗi, ya kasa yi wa bakinsa linzami, to ka tabbatar da cewa depression ne, ciwon damuwa ne yake damunsa. Yunwa tana haddasa depression. Mata waɗanda suka gamu da mazaje waɗanda suke gallaza musu suna iya samun depression. Kamar misali waɗanda suka haihu, haihuwar ta zo da matsala, suna iya samun depression. Sannan mutanen da su ma suka samu lalacewa ta tattalin arzikinsu, kamar waɗanda wato jarinsu ya karye ko wani abu makamancin haka, suna iya samun depression. To depression yakan zo ta hanyoyi masu yawa, amma kamar yadda muka ce ta hanyar masturbation, wato istimna'i, ana samun depression. To duk ma yadda aka yi depression ya zo cikin jikin ɗan adam, depression dai matsala ce wadda take wato takawa gangar jikin ɗan adam wato birki daga aiwatar da ayyukanta na yau da gobe, waɗanda suka dace da bunƙasa da kuma cigabanta. Za ka ji wanda yake da depression yana fama da wato karaya, kowane lokaci zai dinga jin kansa, zai dinga ji ya sare shi, kamar ba zai iya ba. Duk wani abu da ake rabawa na arziki sai ya ji kamar babu rabansa. Kuma wannan abun yana faruwa ba wai intention ɗinsa kenan ba, a'a, wannan jarrabawa ce ta wannan ciwon. Wani lokaci fa masturbation kan zama ya fitar da alamu da ake iya gani, a ce kamar wato aljani ne ya shafe shi, ko kuma wani mutum wanda ya zama kamar bugun iska da shauransu. Shi kansa masturbation, saboda yana da alaka da alzima, yana da yiwuwa ko kuma kamanni da cewa wani ciwo ne shi ma na zuciya, wanda yake da alaka da kwakwalwa. Yayin da mai depression ya yi maka wata magana ko ya yi wani aiki, sai ka ga kamar wato ya fita daga cikin al'umma gaba ɗaya. Mutum yakan iya yin kalmar da zai iya fidda kansa daga cikin addinin musulunci gaba ɗaya sakamakon wannan matsalar ta depression.
saboda haka depression mugun ciwo ne wanda yake iya haddasawa mutum ya janye daga cikin mutane ma gaba daya, koko mutum ya zamto cewa damuwa takici takicin yawa kamar yadda muka fada, ko fada abin nan, ko ya zamto cewa mutum wato kamar yadda masana suka ce da dama masu depression sukan yi wato committing suicide, su yanke hukuncin cewa saboda sarewa da suka yi suna ganin kamar ba za da rayuwarsu ba ta da wani ragowar amfani kuma a cikin duniya, sai su yanke wa kansu cewa gara su mutu su huta. Waɗannan mutanen suna yin committing suicide su mutu su huta. Ko ka ji an ce wani an same shi ya rataye kansa, wani kuma ya zo ya aikata wani ta'annati mummunan ta'annati da zai haifar da shi cikin nadama ta wadda take ta ƙarshen rayuwarsa. Sannan masturbation yana wato ja mutum ya fada da mutane, yau ya fada da wannan, gobe ya fada da wannan, mutane ya koma yana jin tsoron mutane gaba daya saboda wannan matsalar ta depression. Sannan depression yana iya haddasa wato mutum ya dinga ganin ba komai bane, ko da ya ga wani abu wanda yake iya tsoratar da mutane, mutum zai dinga ganin ai ba komai bane saboda yadda yanayin yadda zuciyarsa take. Sannan mutum zai dinga jin faduwar gaba, ko da wani lokaci zai dinga jin tsorata, zai dinga jin daukewar bacci da shauransu. Wannan matsala ta depression ba ita kadai ba, har da ragowar matsaloli. Cibiyar mu ta yi tanadi na magunguna waɗanda suke warkar da waɗannan matsaloli. Cibiyar mu tana ba da magunguna na ciwon hawan jini, ciwon diabetes, ciwon cancer, ciwon asthmatics, ciwon hepatitis, ciwon basir mai tsiro da mai fitar baya, ciwon sanyi da shauran cututtuka, ulcer da shauransu. Kawai idan kana da bukata zaka iya neman mu akan number wayar mu 08035795703. Mun gode.